حق قدرهم قدار الأزم. ورضي الله تعالى أنا سابي رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسادة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدام فريد داري الإطلاق حاتم الحتمين أبو إسحاق على جبرائيل ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بهذه أهل الله من هلكة الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمان 97 أبو غدابيو الإيمان والكفر أكي مراتب الزلامي دا مقام الأنواري. شي كافرتي أتكين كافرتي أكوي كشفي كشوفات الكونية. أتكين مسلنتي أكوي كشوفاتي كشوفات الكونية أيانية دكا ونبي أكويس. إذا وند أكبود أمسا كمان وين دسكوتشي توسموتشي ني أكوجيرا دك وند يكي با مسلمي با با سام حسكم إن دادي من حضرة سيد الوجود. يلا يكلم أبوا دبن دبن أما أكون السماء أرض سمدك أسا ده أنا نونا مسا كما أزلماني يعني أيك نونا مسا وانا شيني كراتون دا متاشي سبو دا متين يا غاني شيني دا كجي واندا با مسلمي با ياي مغانا سيكا أبون غيبي ني أما كما يفعل أي أكونون واندي كي مسالي جال يونس أفلاطون سقراطون أرسطو دوه إنن سنية مغنغنو أبوندي شافي غيبي أما سليك أسنغني سنية مغن أكنش kuma abun in an ce kaza sai ga ya zauna haka don me yasa an gane a yanzu ga wanda ba musulmai ba suna fadan abubuwan da za yi gobe sanyi za yi ruwa za yi kankara ba su je sun gano ba kuma ranan bai yi ba amma sun gani saboda kaunu ne. To shikenan idan haske dai gani amin idan zulmaniya ta yi idrakin wannan ta gani kuma ta yadda ta fada kuma aka gane ya za a yi wa wanda ya hada guda biyun gabaki daya shine ya samu madadin nuraniya kuma shi mutum ne kuma ya karanta wancan ya za a yi da shi domin duk hasken haske dai an-nuru ne wa zulmatu haka ne guda biyu ne
nuru zulmu, nuru kuma imanu ne, zulmu kuma zilamu ne. To amma kowa yana da shi, amma wanda yake da nuraniya shi kuma baya samuwa sai daga madadin sayyidina rasulullahi. Shi nuru daga wajen sa yake fita kaf gaba kiriya, kuma imani ne motsin sa. Alhamdulillah. Yace inna Allaha khalaqal khalqa haqqan, Allah ya halicci gaskiya wa nura, kuma Allah ya halicci haske. Wa khalaqa lahu ahlan, Allah kuma ya halicci ahalin hasken. Ko ka gani? Wa khalaqa zulma wal batila, Allah ya halicci azulmu zilamu kenan, wato duhu wal batila da banna. Wa khalaqa lahu ahlan, shi ma ya bashi mutanen sa. Kaga ashe azulmu wa nuru halittan Allah ne, ko sunan abun. Wa halakna az-zawjaini, khalqullahi zawjaini ne, halittan Allah aure ne. Zulmu wa nuru zulmu, haqu batilu, haka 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 haka, komi komi an yi shida nashi wanda suke tare suke yakan juna. An turo annabi, an turo shedan, an turo annabi, an turo shedan, amma kowane shedani zai zo a kujeran Fir'auna, zai zo a kujeran Hamana, zai zo a kujeran Abu Jahal, zai zo a kujeran haka kujera kujera yake har ila yamin kiyamati. Wancan kuma ya zo a annabta, ya sauka, ya zamo mu ce waliye malamai, haka shi kuma yana bi, haka yake tafiya. Allah ka fahimta da mu. Palu zilami, su ma abuta cikin duhu. Yabtahu lahum fi zilami, ana musu bu'i a cikin, ana musu fatahi irin nasu na zulmaniya. Wa ma'rifatihi, kuma da sanin Allah a cikin wannan duhun. Wa jami'a ma ya ta'allaka bihi, da duk abin da ya rata da Allah a cikin wannan duhun zilam, a cikin sa. Ai ka gani, ma na abuduhu illa yuqarribuna ila Allahi zulfa, mu ba muna bauta wa gunki bane, haka suke cewa, illa me suke bauta ma, ma yuqarribuna ila Allahi zulfa, abinda zai samu mu kusanci Allah, haka suke nufi, haka suke ba. To abin hayal din da ke tsakani shine annabi, annabi ne bai shiga ba, saboda annabi shine addinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine addinin. Duk wanda ka ji Allah ya azabtar da shi, to ya cire annabi ne a cikin aikinsa. Amma ma dama annabi yana cikin aikin, to shi kenan ya tsira. Shi yasa gane manzo Allah yake da bala'in wahala, domin shi ne aka turo don a gane, annabi ne aka turo don a gane. In an gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to komi fa
ya zama dan zaman lafiya kenan. Shi yasa duk wani aikin Allah sai ya handi oba wajen manzo Allah. Duk wani aikin Allah in an fadi wannan sai kaga mutane sun gigice. Amma kuma haka abin yake. Laqad kana lakum kagan laqad kana lakum suwaye lakum min hal wallahi ne fi rasulillahi iswatan hasana abinda ya kasance muku kaunu kaf gaba kida fi rasulillahi is har mala'iku koyi suke da manzo Allah har mala'iku koyi suke da manzo Allah la garkana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatan liman kana yarjullaha wal yawmil akhir kaga handi oba ne inda ku ne wani gashi na dashi shine mashigan ku shine madakhali inda zaka zo wajen Allah to ta wajen annabi zaka bi domin annabi Muhammadu shine kofan komai watakila an gane to wannan ahlul zilami gashi nan gashi da duhunsu da komai da komai wa ahlul haqifa kaga wa ahlul haqi su kuma mabuta alhaqi alhaqu gaskiya yuftahu lahum fil haqi su ma ana musu fata cikin haqu shine annabi Muhammadu to amma abin ake cewa kaga alhaqu Allah alhaqu qur'ani alhaqu manzan Allah haka da kaga ni to sai aka dabaibaye sai aka siffanta kawai an kira haqu da qur'ani an kira haqu da Allah an kira haqu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah haka ya kira shi a qur'ani ma an kira shi da haqu to wayannan zaka bambance ka ce wannan haqun ba shine qur'ani ba to in ka zo kuma zaka duba alqur'anin haqu manzalla haqu qur'ani haqu Allah sai ka ga manzalla haqu qur'ani haqu to kaga domin alqur'ani haqu wa aka turo ma akwai wanda ya fara sanin annabi dufa qur'ani kaf gaba kida dabi'an annabi Muhammadu dabi'an annabi Muhammadu aka cusa alqur'ani shi qur'ani malaman sun ce duk abin da yake karanta musamman malaman sufaye ana karanta dabi'ar manzo Allah ne kuma dabi'ar na jikin annabi ne sai qur'ani ya fada na jikin annabi Muhammadu ne sai qur'ani ya fada to shi qur'ani yana magana ne akan annabi yana magana ne akan annabi duk dabi'ar da ka sani na alqur'ani ne to kaga kofar shiga kenan to anan kaga wa ma'rifatihi da sanin sa waje mi ma ya ta'allaqu bihi da duk abin da ya rataya da shi to mu dawo wal haqu abin da yake kira haqu huwa al iman billahi shine ba da gaskiya da Allah shi yake kira haqu ka gani eh wal iqraru kuma kai furici bi rububiyatihi da rububiyan haqu ka gani me waye rabbu ai ubangiji ne rabbu kaga imani billahi kai imani da Allah
ta'ala wala ikrar kai ikraru bi rubbiyati wa tasdiq da gaskatawa bi annahu shi Allah ya khaluqu ma yasha wa khatar yana halittar abin da yaso ne kuma ya zabi abin da yaso ka yarda in ka yarda sai ce to an zabi annabi eh ka yarda ko ka yarda ko kar ka yarda shi yanayin abin da yake so ne ya zabi kuma abin da yake so yayi abin da yake so kuma ya zabi abin da yake so shine annabi Muhammad kuma ya sanya shi shine akan kaunu eh abin da ake nufi ko in ce kaunu alam duk abin da ba Allah ba to annabi Muhammad shine shugaban sa duk abin da ba Allah ba to akwai wani abu sunan shi Allah najin komai zai zama kaunu kenan to annabi Muhammad shine shugaban alam ma al-iman ta ka gani ko al-iman billahi ta'ala saboda ka san Allah sai ka gwama ma al-iman bil anbiya to ai iman bil anbiya iman bin nabiyyi saboda dukkan annabawan sun zo ne a gezan annabi Muhammad geza ne wa iza kadallahu misaq annabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'ahu latu'minanna bihi wa latansurannahu qala aqarrtum ma akhaztum ala dhalikum isri qalu aqarrna qala fashhadu wa ana ma'akum min shahidin wa man tawalla ba'da dhalika a cikin su fa fa ulaika hum al-fasiquna haka Allah ya kira su duk wanda yace ya yarda yazo kuma yace ya ja baya Allah ya ce to ya zama fasiki annabawan fa ake magana da su saboda haka wane ne ake nufi kenan annabi Muhammad wa mala'ikati da mala'iku wa jami'i ma ta'allaqu bi ridahu da duk abin da ya rataya da yaddansa subhanahu wa ta'ala kaga Allah ya hada wazilamu shi kuma zalunci ko al-kufru kaga ne shine kafirci kaga azilamu wal badilu waje dai kenan suke kaga can kuma al-haqqu wan nuru waje dai ne suke an gane to in aka dawo sai ka duba kaga wazilamu huwa al-kufru zulmu ga kafirci du shine kafirci wa kullu qadin anillahi duk abin da zai yanke kada Allah to yanke mutun da Allah kuma kayan ku ne daga manzo Allah in ka kama Allah in ka kama Allah to wanda za ka kama manzo Allah za ka kama shine kama Allah shine kama Allah in ku ka yanke wa Allah to ka yanke da manzo Allah ne wa minhu yana daga ciki a duniya zulmu ne duniya zulmu ne wal umurul faniyati da duk wani al'amari wanda yake karare sunan shi zulmu ne wala hawadisu da duk wani abin da yake fararre sunan shi zulmu ne allati takunu fiha wanda za ta kasance wa kafaka dalilan ya ishe ka ka sani ala zalika la'ana nabi sallallahu alaihi wasallam laha saboda haka manzo Allah ya tsine wa duniya ya tsinuwa wa duniya har sai ya kulu gunda yake cewa ad-dunya mal'unatun duniya tsinanniya ce
ملعون ما فيها abin da ke cikin duniyar ma tsinanne ne illa zikrullah sai dai ambaton Allah wa ma walahu da wanda ya dauki ambaton na Allah sai mutun ya fahimta kaga an tare maka ina ce a duniyar kake to shikenan duniyar gaya da take abin da ke ciki kaga diyoncin abin da ke ciki hawadisu ne alfaniya kuma in qida yanillahi ne kaga tarkace ne kenan waye ya rabotattu zikrullahi wa ma wala zikra ambaton Allah sai wanda yayi amfani da zikirin ya zama aikinsa kenan shine kawai ba tsinanne ba a duniya kaga ashe duniya shagilatun ne to wannan shi ake nufi wallahi alam wa annal haqa shi kuma gaskiya nurun haske ne ka gani min anwarillahi ka gani ko to kaga anan in ka ce wa annal haqa daka iya cewa annabi muhammadu nurun haske ne saboda me yace min anwarillahi daga cikin hasaken Allah kaga ashe wannan min anwarillahi in ka haske ne cikin hasken Allah haske wa annal haqa nurun shi haqu annabi muhammadu nurun haske ne min Allah daga Allah kaga ya sake dawowa da kai ya rasulullah tusqabi zawati da shine ake shayar da zatoci zati da wannan hasken ne ake shayar da zatoci nawa ahlul haqi wanda mutanen gaskiya da su fito daga cikin sa fatata sha'a anwarul ma'arifi saboda ka hasken ma'arifa sai ya waita fi zawatihim a cikin zatuttukan su Allahumma janna minhum wa annal badila shi kuma barna ko duhu ko banna mu ce zilamun duhu ne tusqa bihi zawatu ahlul batili ahlul batili duk wanda suke masu banna su ma mashayan su kenan wannan ya sha da farin kofi wannan ya sha bakin ruwa da bakin kofi an gane fata sawada ulahum sai hankalin su ya zama ruwan yanda yake baki haka su ma suke bakake wata ama absarahum idanuwan ya makance anil haqi ba su iya gane menene haqu ba kaga in kaga dama ka ce ba su iya gane annabi muhammadu ba ko ba su iya gane Allah ba ko ba su gane manufan Allah ba shine anan haqu zai zo maka a duka biyu wato sam'a zanahum kunnuwansu suka toshe an sima'ihi kuma ba su gani ba ba su gane ba kuma ba su ji ba kaga ba hankali makafi kurani bal ka ce la yaqau fi qulihim ba abinda yake fadawa cikin hankalinsu wala ya hadiru bi balihim ba sa tunani ya fada cikin tunaninsu wa inna malhaqu shi kuwa gaskiya indahum a wajensu bi manzilati shay'in yana matsayin wani abu ne fi dayil adami babu kawai duk abinda ka fada babu babu wani abu wanda zaka fada babu shi lam yasma bihi qatun
ba sa ji ko miskalar zarrati, saboda sun shafi kaga annura wa nuru wal batil kenan, ko annura alhaq wa nur al kufru, ko sai azzilam wal batil kenan. Allah kiyaye mu. Na ganin kaman yau an la fifahimtan karatun, saboda jiya mun yi karatun naga kowa yayi bacci, in an yi tambaya ba iya fahimtan ina aka sa gaba, saboda karatun yayi nisa. Dan yanzu yanke wannan din da na koma baya, shi kansa da za a sake koma baya, to yanzu aka fi fahimtan abun. Shi yasa bin karatu yake da kyau. Bayan ka yi karatun ka bi shi, ka bi karatun, sai kuma ka tambaya me ka gane. Da yanzu ana rufe karatun shi kenan, kuma sai a fita babu neman kuɗi. A ini ba a samu ba, amma ga shi a wajen karatun ɗan ƙanƙanin abu ka gane, ya baka duniya da lahira, kaje kuma ka yi ta gudun fanfalaki kana bin kuɗi ko halal ko haram, kuma ba za ka samu ba. Allah ya kiyaye. Faghafalatuhum anil haqqi, rabkanan su gabarin gaskiya, ko rabkanan su gabarin annabi Muhammadu. Ka ghafalati zawdu uquli, kaman irin rabkanwa ne na ma'abuta hankali. An misli haza, a misalin wannan. Allazi huwa fi dayil adami, wanda yake cikin an nade nadewan rashi. Ala sifati sabiqa, akan siffan da ya wuce. Walizalika, saboda haka, yubtahu ala ahli albatili, ka gani masu banna su ma ana musu fatayi, kamar yadda masu haske ake musu fatayi irin nasu. Fi mushahadati hadhal alami, a cikin mushahadan wannan alam. Sama'ihi wa ardihi, samai dinsa da kasai, duk ana musu mushahada, za su gane abubuwa, saboda kaunin alam ne. Wala yashahaduna fihi, ba abinda za su gane. Illa al-umurul faniya, sai dai abubuwa da yake kararri. Al-muta'alliqatu bil ajrami, wanda ya rataya da jurumi, duk abin jurumi ne, duk abin da sun gane jurumi ne. An gane? Al-hadisatu farari wahi'ati hada kamanta, misul ma yazkuruna fil akamin nujumi, shine abin da suka yi magana akan hukuncin an-nujum, taurari. Masalan a misali, an-najmu fulani, sai a ce tauraruwan wani, mawdi'uhu fil falaki kaza, ka gani kujeransa a falaki kaza ne, ai jurumi ne. Shi kuma jurumi ai ba ku san shi ba, kun dai amsa ko duk abin da yake kira jurumi shine atom. Duk wani abin da zai mamaye abu ya ajiyu haka, komin ƙanƙantansa, ko da gashin ido ne, inda zai tsare wani guri sunan shi jurumi. An gani? Shi yake yara da jurumi. Na'am. Wa innahu, to shi idza qaranahu an-najm kaza, idan na faɗa jiya. Jiya na fito muku da irin wannan, amma an ji. Idza qaranahu an-najm kaza, idan taurari kaza yayi kusanci da kaza, ko kana kaza wa kaza wa kaza wa kaza, duk ababul ajrani ne. Taurarin guda goma sha biyu ne,
والسماي ذات البروج البروج نن تواري شابيوني هدو ترابي هدو هوائي هدو ماي هدو ناري me sunan taurarin ma wasama'i zatul na mun ci sunan su ya shige aiki ya to wayannan taurarin mu ce da ku koma a lissafin su da ku ga wani lokaci za ka ga aslu za ka ga shamas za ka ga kaguwa haka surdani haka suna nan guda goma sha biyu a cikin littattafai duk siffin halitta ne wanda ya fito daga nan daga ɗabi'a ka ta nan wayannan ɗabi'un da su ne ake gane kowane irin abu na jirum duk wani halitta na Allah a duniya halitta in dai an yi shi ya fita daga nan ba wanda ya tsallake to wannan shi ne idan wannan yayi kama da wannan wannan yayi kama da wannan wannan suka fito a tauraro daya to zaka ji an ce to dabi'a kaza ya shafi kaza idan ba na son shiga fannin haka amma in kana son ka fahimci abun akwai lissafin da suke ce masa jaskasu sai a ce a haɗamu bawainu satabu haka suna za su fito maka harafai 27 ne daidai da harafin alƙur'ani in sun fito maka da wannan a harafan gabaki ɗaya to wayannan duk in sunanka Muhammadu masalan in sunanka Isma'ilu masalan in sunanka Ibrahim masalan in sunanka Abdulkarim duk abin da ya shafa duk abin da ya shafa na sunan sai an gane adadin digon sunanka da ɗabi'a ka yadda ya sarayani a jikinka da sunanka sai an gane kana da kaso goma shi kuma lissafinsa ba daga 1 2 3 4 5 6 7 bane a'a shi kuma lissafinsa daga baya ne yake dawowa gaba ba yana tafiya ne da lissafinka na 1 2 ba a'a daga gaba ne yake dawowa baya shi ne ke tabbatar duk wanda aka fitar da ɗabi'unsa ɗabi'arsa da wannan da ko menene sai an gane ka za a gane kana ɗabi'a na kaza kana ɗabi'a kaza kana ɗabi'a kaza kai nari ne kai turabi ne kai hawayi ne kai ma'i ne kai ma'i ma'i ne turabi haka hawayi ne haka haka
to wannan shi ne maganan da shi malami yake yi ana kaga ya dunkule magana amma ilimi ne aji in ka zo baka san ilimin ba to bai da zaka yi na bayan da zaka yi sai dai kai ma ka fada ka wuce wata rana na zo wajen Alhaji Awolo mai min gida a lokacin ana rikicin sallan azahar na wanda aka zauna da wannan na Kano na Kaduna akan sallah karfe 11 na Juma'a sai wani a cikin nan garin sai ce ai muna tsaye ya zo sai man gyada sai ce ai dan gungun yayi gaskiya sallah karfe 11 na Juma'a sai nace meye gaskiyan sa sai Alhaji Awolo ya ce kai ko ka cika neman masifa nace shi ya kawo magana meye gaskiyan sa sai ya ce ai za a yi sallah karfe 11 a lokacin ya dawo daga Madina hayaki na tashi a kansa sai na ce to dala me za ka ce amma ka san tafiyan taurari ko baka sani ba ya ce na ce ka san shi tauraru duk wannan aflaku da suke tafiya rana ka san ba ta shams ka san kaza ka san ba ta kamar aina taurari yake kwana aina yake tashi ka sani nace in baka sani ba to ni na sani sai nace ba amma bari ma tambaya daya kana tafsiri dalla me fala uqusim bi rabbil mashariqi wa rabbil magharibi me fala uqusim bil khunnas al jawari khunnas imun bayani sai ce shi kawai ya zo nan haka yake fada nan ci kaga ka ce me na ce to rana da kake gani rana tana da gida 360 ne duk gidan da rana ya fito yau to washe gari ba gidan bane wani gida ne daban kwana 180 wa rana da lissafin kuma watan turawa ne yake tafiya ce duk lokacin da 15 ko 17 17 ga watan 5 ko 27 ne a lokacin bambance ba idan ka ga rana ta hudu a watan 5 27 ko 17 ga watan 5 akan dakin Kaaba ta fito daidai kan dakin Kaaba in ta wuce kuma sai ta sake dawowa tana raba a kwana 180 take dawowa ta tsaya akan dakin Kaaba daidai kan dakin Kaaba duk ranar da kaga kuma a watan 5 abin yake faruwa nace to ba za ka iya sani tunda baka san ya fitowar ranar ba balle ka san canjin fitowar ranar balle ka ba da time akan lokacin sallah ba za ka iya ba nace ba da lokacin yana da akwai ilimi ba amma rabbul mashariqaini wa rabbul magharibaini kai za tsamanin daki magana ɗaya ne ba magana ɗaya bane nace to ina gani ya kamata ka kiyaye wannan shine irin abin da mafi yawa ake shan wahala mutum bai sani ba
amma kuma yana da awa ya tsaya ya ce shi su ne ma abin nan bai ba. Wa ma kabarin nabi sallallahu alaihi wasallam, kabarin manzo Allah kun gani, wa nurul mustamiddu minhu, hasken da ake samun madadi a kabarin manzo Allah, ila qubbatul barzakhi, zuwa qubba na barzahi, qubba na barzahi. Akwai duk wata halitta kab gabaki da ta fito ne daga qubbatul hadara. Qubbatul hadara dinnan Qubbatul hadara dinnan abu ne guda takwas. Wa hamila arsh rabbuka wa qawm yawma izin samaniya. Wannan qubbatul hadara ina jin na gaya muku me ake kira da qubbatul hadara, shine Annabi Muhammad shi ake kira qubbatul hadara. To dukkan wani abu yana fitowa ne sufaye sun an kira shi da wannan ne saboda ganan ne kaunu aka yi meye halittar mala’iku, saiwa rauhanai, saiwa aljannu, saiwa mutane, saiwa jinnu, saiwa dawabu, saiwa dabbobi, sai ajiramu jurmu kenan, wannan na yi magana ko sewa ɗaba’i’u, wayannan abu guda takwas kaf gabaki ɗaya a jikin Annabi aka yi su kaf. Shine wai hamilu arsh rabbaka fawqahum yawma izin samaniya, akwai abin da baya tare da Allah. To wayannan ɗabi’u abu, wannan abu guda takwas ba su sufaye ba mala’iku guda takwas sau takwas ne suke ɗaukan Allah ba, ha kowa yana tare da shi. To ta ina wannan qubbatul hadara ɗin take fitowa? Ilal barazikh, wannan hasken duk wani ɗabi’a ya fito ne daga jin sayyidina Rasulullahi, shine wa nurul mustamiddu bihi minhu, kaga minhu ila qubbatul barzakhi wa zawatil awliyai, da zatin waliye al-arifi na masana Allah ta'ala, wa ruhil mu'minina, da ruhin mu'minai al-ka'inatu, wanda suke kasantuttu bi afniyatul quburi, ta wajen karewa na kabari, wala hafazatu, da mala’ikun na masu kiyayewa, wal kiramul katibina, da mala’iku masu girma, wal mala’ikatal ladzina yata'aqabuna fina, da mala’ikun nan wanda suke kaiwa da kawowa duk daga cikinmu, wa ghairi zalika, da wannan wannan min asrarin me haƙi, duk suna daga cikin sirrin Allah ne. To min asrarul haqi, wannan gurin kuma suna daga cikin sirrin asrarul haqi, Annabi Muhammad ake nufi anan, haƙu wancan Allah, wannan haƙun kuma Annabi ake nufi. Al-muwassilatu ila Allah, ka gani, wanda ita ce take sadarwa zuwa ga Allah. To waye Allah, waye haƙu, kaga nan haƙu Annabi Muhammad ne, wanda yake sadar da kowa zuwa ga Allah. Allati wa ba'a fi ardihi, wanda ya dora fi ardihi a ƙasarsa, fala yabtahu lahum fi ma'rifatiha, ba'a buɗewa kafirai su san wannan, wala taqaw fi qulihim, ba za ta kuma abku a cikin zuciyarsu ba abadan har abada, saboda an yi musu hijabi, an sa su wajen aikinsu.
ga aikin da za ku yi, ga yadda abin yake. Lana Allah ta'ala, domin Ubangiji, saqahum az-zilama, Allah ya shayar da su duhu. Wa qadahum an ma'rifati, kuma aka yanke ba halin su sani, bil kulliyati, gaba daya an hana su ba za su sani ba, saboda sun sha da bakin kofi, bakin ruwa. Watakila ana gane. Wa kadhalika, kuma haka, la yashhadu ahli zilami shay'an, ba za su fahimci wani abu ba, ma abuta duhu, min asraril haqqi, ka gani, daga cikin sirrin alhaqu gaskiya. Kaga nan gurin a kira haqu annabi, nan gurin a kira haqu Allah. In duk ka bashi haqu, haqu ka wannan haqu, in duk ka bashi annabi a Allah ne, to siyakin abun shi zai nuna maka nan ana nufin annabi, nan ana nufin Allah. Kuma sunan ɗaya ne, allati waba fi sama'i, wanda aka dora shi aka fi sama'ihi, a sama, kaga sama da ƙasa duk ansa. Wala yashhaduna shay'an, ba za su ga wani abu ba, min almala'ikati, na daga mala'iku. Wala yasma'una tasbihahum, kuma ba za su ji tasbihinsu ba. Kaga abun mamaki. Su wanda suka yi imani da manzala, da me suke jin tasbihin mala'iku? Da suka na Muhammadu ne. Amma duk irin gane-ganenka da komi da kominka, in kai ba musulmi bane, baka isa ka ji tasbihin mala'iku ba, zai yi ba. Amma da hasken annabi Muhammadu, su suna ji. Waliyai kenan. Wannan littafi Allah ya saka da alkhairi. In an bi karatun sosai, za a iya gane Allah sosai. Amma da yawa an nemo ce, har yan dariƙan sun rikice. Wallahi, gabaki daya sun shiga duniya. Da yawa sai dai da yake ina ya rabbaniya, ina koro wasu su dawo. Bayan an daku, irin daku wannan da aka yi a Nigeria, wanda kowa ya rude, amma saboda salati wa manzalla da istighfari, yanzu da yawa mutane hankalinsu ya fara dawa jikinsu. Wanda da ana gaya ma mutanen, amma ba su ji ba. Ana gaya musu, ma dama baka kama Allah ba, na rantse da Allah za a sha wuya. Sai ka ga ɗan ɗariƙa, amma wallahi tallahi malam ba abin da yake. To ta yaya za ka yi ka zauna lafiya bayan duniyar ta zamo gaba ɗayanta ta zamo ruwa, ba ka da jirgin shiga ruwan, ba ka da wanda za ka yi haya? Kama annabi shine safinat najatin, shine abin hawan, shine za a tsira, shine gaskiya. To an nemo ce, banda zagi ba abin da ake, sai karawa bala'i bala'i. A ce mutum mai gidanci baya yin istighfari dubu, baya yin Allah dubu, sai dai in ya gama garauniyansa, ya samu abin da zai ciyar a gidansa, in ya dawo kawai sai dai ya kwanta, wai sallarsa ta ishe shi. Ta ishe ka ta ina? Ta ina za a fara? Haba, haba. Ai, mutane suna yaudaran kansu ne. A duk abun da yake, in haku ta ki a koma dama. Haka ya kamata. Ya kamata ka tsaya ka bi Allah, ka yawaita kai kuka wajen Allah. Ka yawaita, zai ji ka, zai kuma, in kuma ka yin zai ji ka, shi ba wai watakila ba ne. A'a, ya yi alkawari in ka yin zai ji ka. Amma abin sai addu'a, sunan abin kenan, haka ake faɗa ko? Sai a ce abin sai addu'a.
ya fada kenan ba addu'an zai ba ya fada maka sai addu'a ne wasu zai shirme Allah ya kiyaye wallahi mu kiyaye abubuwan da yake kiyayuwa kiyaye shi wala sharun aljannata ba za su ga aljanna ba wala qalamun ba za su ga alqalamun qudra ba wala lawhul mahfuz ba za su gani kai wala anwarul hurufi alharijati min alqalam hasken alqalamin kudaran wanda yake fita daga cikin alqalamin shi ma ba za su gani shi ba ahlul zalami kenan wa kadhalika ba za su san gaskiya ba shine Allah subhanahu allazi huwa haliquhum ka gani shi ya halice su wa bil jumlati kadai gane fa kada hajabuhum al haqa subhanahu an nafsi ubangiji ya hajjabe su an nafsi ya hana su ganin sa kaga wujuhun yawmaizin ila rabbiha to kaga ashe akwai wanda mahjubai ne ba za su ga Allah ba duniya da lahira ba za su ganshi ba ko sun ganshi za su yi inkari ba shi suka gani ba wa an kullu ma yusalu ilai da duk yanda za a yi su sadu da Allah an tsare wafutiha alaihim fi ghayri zalika amma an buɗa musu cikin wani wannan mimma yadurruhum cikin abin da zai iya cutar da su wala yanfa'uhum ba zai amfanar da su ba duniya kenan Allah yake yi wa amma ahlul haqqi wurin da je muka tsaya kenan ko amma ahlul haqqi ma abuta gaskiya falahumul fatahul awwalil awwalul amri suna da fatahi na gaskiya awwalul amri wa fi sanil amri da na biyu cikin al'amari bi jami'i ma sabaqa fatahu da dukkan abin da ya rigaya wajen bude shi li halil zilami ga ma abuta duhu fi hazal alami a cikin wannan alam sama'ihi wa ardihi sammai da kasai fa yashhadu za su ga sahibu hazal fatahi wanda yake da wannan fatahin yana ganin al'ardina sab yana ganin kasa ta bakwai wa ma fihinna zai ga abin da ke ciki wa samawati sabi zai ga sammai guda bakwai wa ma fihinna da abin da ke ciki wa yashhadu af'alul ibadi zai ga aikin ibai fi daurihim cikin juyuwansu usurihim da gidajensu duk zai gani la yara zalika bi basri baya ganin wannan da ido ba da ido ake gani ba waina ma yarahu bi basirati yana ganin sa da basira ne allati la yahjibu hasitrun wanda ba wani katanga da zai iya tsare shi wala yarda haljidaru gini ba ya komar da shi yanzu misali na ga yafot naina na ga airport wane na gani na ga wani airport din wane na gani na farko ni zan fada na ga airport din yanzu haka na ga airport din Kano kuma na ga airport din Lagos kuma na ga airport din Makka misali na ga wani airport din na ga airport misali gani ne da wannan idan na gani da idan basira ne me ya tsare ni gini babu shine ganin zuciya yafi ganin ido idrakin ba dai bane ya shi yasa wasu ba suke cewa akwai wasu abayat ulubul arifina laha uyunun
ترى ما لا يراه الناظرين. قلوب العارفين زكاة ما سنى الله لها أويون سنة إدانوا. ترى ما لا يراه الناظرين سنة جنن أبن دمي جني دا إدو بايا جني لهم أجنحت سنة دا فكافي تديرو بغير ريشن أما كما سنة تاشي باتاري دا فكافي sai su ga malakutu samawati wal ardi su ga kuma abin da ke karkashin kasa suna gani bi ayyul basirati wannan fatahin din yana samu ne min istimdadi sayyidina rasulullahi shine wata rana shi ba zan faɗe shi gaba ɗaya ba amma zan faɗe a gane ya ce Shehu Ibrahima ne ya zo gidan Alhaji Salihu na Kaddu sai shehi suna tare da Alhaji Salihu na Kaddu da Shehu Ibrahima Shehu Ibrahima yana zaune sai alasalu na kan da sai tambaye Shehu Ibrahima ya cewa Shehu Ibrahima yana son a nuna masa lauhul mahfuzi sai shehu ya taba shi ya ce ka bari in mun fita zan nuna maka sai na tambaye shi na ce me lauhul mahfuz din sai shehu ya gaya mun ya ce ai kaza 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 shi lauhul mahfuz din na ce ok ashe abin haka yake kaza kaza din haka kuma nan gaba za a ce muku amma ba zan faɗa ba haka abin yake wata rana Shehu Hassan Dim da Hassan guda biyu ne suka zo wajen Shehu Ibrahim yana karatun Alƙur'ani da suka zo yana karatun Alƙur'ani yana shiga suna shiga da Hassan Hassan Dim da Hassan Yamani ne ko? Sai Shehu Ibrahim ya ce musu Hassan ya tashi ya kulle kofa Shehu Hassan Dim sai ya tashi ya kulle kofa sai ya ƙara sassauƙan Ƙur'anin dama yana ta wajen lam yakunil ladzina kafaru ne sai ya isar ya haɗa Alƙur'anin saboda shi Shehu Ibrahim kullun da'iman a cikin Qur'ani yake da'iman shi a Qur'ani yake saboda Qur'ani da hadisi shine mustamidduhu ta nan ne yake samu madadi komi a nan ne yake samu saboda in mutum ya tafi mafi yawa in ya duba littafin wani yana dubawa ne kawai ya gane irin kyautan da Allah ya masa amma ba dan sai dai duba ta wani masharibi abin ya zo mara da ya rubuta littafin in ya gani zai gane ga gurin da aka buɗa masa ya yi magana akan ilimin gaba ɗaya sai Shehu Ibrahim ya ce masa kun zo ne kuna son ku tambaye ni ilimin al-awwali wal-akhiri sai Shehu Hassan bin ya ce sai ya ce masa ɗauko wannan allon na hisabi da ya ɗauko ya je sai ya nuna musu menene ilimul awwal wal akhiri ya ce ga abin yadda yake shi ma
na yi kwatance ne, na faɗi wancan, na faɗi wannan, saboda mutum ya gane sai ka bi masana Allah tukuna, komi ka sani. Ne, za ka sani, amma sai ka yi. Ba da ka mutum yake yin abin da ya ga dama ba, ba haka ba. To, in mutum ya bi, zai sani, za ka gane. Wata ran kuma a cikin karatu za a zo a gaya maka, amma ba za ka iya ganewa ba. Amma duk ran da ka gane, za ka ce, ashe tashin kiyama ma a duniya ake yi, ba sai an je lahira ba. A duniya duk ake yin hisabi. Dan wuta ya shiga wutansa, dan aljanna ya shiga aljannansa. Dan ana ganewa da idon ba idon gani ba ne, a bi ainihin basirati. Allah ya buɗa mana. Allah ya taimake mu. To, an ji dai ko? Yawa, ko da ba a gane ba, amma dai an ji. Yawa. Wainama la yara zalika bi basirihi, wainama yarahu bi basirati, ba a gani da ido. Ana gani da basira ne, allati la yahjibuha sitrun wala yarudduha zilam. Wakadha yushahidu al-umuru, mutum yana ganin abubuwa mustaqbilatun, wanda yake zuwa, bi kulli ma yaqau, duk abin da zai faru fi shaharin, a cikin wata guda kafin watan ya zo. Wasanatu ko shekara, duk ana ganewa. Ko walu zilami masu duhu kuma fi hadal fatai, ya irin wannan fatayin alhadis sawai, su ma haka suke gani, suna ganewa. Saboda me suke ganewa su? Saboda a jaramu ne, ana faɗa muku baya, jurmu ne. To za a iya nuna musu komai ko da ba musulmi ba ne, za a nuna musu. Amma bambancin ganin wannan da ganin wannan, wannan na hasken manzo Allah ne, wannan kuma alhaqu wan nuru ne, wannan kuma wancan alhaqu ne wan nuru, shi ne yake bada wannan. Shi wannan fa azlamu wal batilu shi yake bara, wannan yake duk kafaratun. Saboda maganan an yi shi ne akan mutanen masu falsafa, ya suke gane abubuwa, kuma abin gashi gaibi ne, kuma ba su yi da'awan cewa Allah ne musu wahayi ba. Shi ne aka tambayi Abdulaziz Addabagi, shi ne yake fassa ga yadda abin yake. Shi Abdulaziz Addabagi bai yi karatu ba, bai taɓa yin karatu ba, amma yana daga cikin waliyan da ya gigita duniya. Hulan kakansa kawai ya sa Allah ya mar wannan fatayin. Hulan kakansa ne ya sa. Ya ce, idan ka yi magana a kan hadisi na mazala, ya ce, to, ina ganin haske yana fita daga cikin bakinka har kan kabarin annabi. Amma yana gane hadisi ƙarya ne, in ka yi magana abin ya tsaya iyakai, in ka ce mar hadisi ne zai gane. Amma in an ce, in ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, misali innamal a'malu binniyyat, to zai ga abin dare har kan kabarin manzo Allah. Shi yana gani a bakinka, kai ne mai aikin amma ba ka gani, amma shi yana gani. Saboda ka yana bambance hasken Alkur'ani da hadisul Qudusi, yana bambance hadisi daifi da hadisi saƙimi da hadisi wanda yake duk yana bambancewa, kuma bai yi karatu ba. To, saboda haka a bar ahlullahi kawai. Yanzu misali
mai bakan damiya ba wali bane. Kun san littafin? Tashi hankali. Ba ku san bakan damiya ba? La ilaha illallah. Babu mai girma sai fasiki sai shaki shike walada. Muminai ko a wannan zamani ba su girma ko da kankani. Bakan damiya ne. Kani da wanasa sai gaba suke kaman musulmi da kafiri ba shi ne dan dan uwa ko dan wa ko kani in ka ga ya masa zance ba shi ji kwanukan mu na ƙarshen duniya najin babu mai karewa lafiya duniya duka ta zama rana babu inda bikin inuwa take inda ke tsammanin gaskiya ga malama aka tsammani na ta duk wannan mai bakan damiya ya wake komi na wannan hali da ake ciki zaki ya bude fikoki nasa garken tumakai ba su wajen gudu me zakin musiba ba ga shi ba garken tumakai mutane su ne garken tumakai to irin wayannan kab gabaki daya duk an izala da tazo sai turushe wayannan kab ba a karantawa ba a sanin komi in banda irin mu a zamanin kuma mu ba mu hadace ba duk makafin nan da shi suke bara saboda tunatarwa kuma wanda ya rubuta littafin ya fi shekara 100 da wani abu baya amma duk abin da za a faɗa nan shekarun da za su zo gaba ya faɗa wannan ba shine wasanatun a shekara zai zamo kaza ba ba shi bane ya gani ne da idon sa a hasken basira ne malumman mu na ƙarshen zamani sai faɗan baka ba aiki bane yace yaran da za a yi GB najiya ba sa tausayin ma'aifa ko da kankani ba tufatarwa ba ci da sha gaisuwan baka mata gagara to ai gashi nan mun shiga duk gashi nan duk abin kuma malamai ne suka yi waliye sun fada duk abin da za a yi an fada jaba samari a yi himman shiri da ko da barana kaskaifi don mun yi fama na zuwa duk wayannan abubuwan duk ba abin noman da za a yi noma da ake yi sai da suka fada a zamanin ga noman da za a yi amma wajen da mai 70 ba a 7 da a yi da mai 70 amma a yanzu ƙarshen duniya ba a wajen da mai 70 ba za a samu da mai 7 ba duk an fada saboda zunuban da ke faruwa da abubuwa duk an fada komi an fada bakan damiya na Allah ya sa in aka dawo ana fadansa sai ka ji mutane da ni wani lokaci ina cewa da masu wa'azi a masallacin nan gara karanta mana bakan damiya ya fi mana wallahi tallahi kowa sai ya shaida gaskiya ne Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Walizai kwalu, saboda a bafu darajatul wilayati, rauni ne na darajan wilaya, ai li'annahu yujadu inda ahlul haqqi, ana samunsa a wajen masu gaskiya, wa yujadu inda ahlul batili, kuma ana samunsa wajen masu barna wa sahibu ma abucinsa
la ya'munu ala nafsi min qati'atin, baya aminta a cikin kansa wajen yankewa, wadduhu bi ahli zilami, asadu da ahli zilami hata yaqa maqamu huwa yatajawazahu, sai ya tsallake maqamin sa ya yanku. Wa ma fatahu sani fisani, amma fatahi na biyu al'amru lamari ne, fa huwa an yubtaha alaihi, za a yi wa mutum fatahi fi mushahadati asrar al-haqi, cikin mushahadan sirri na Allah, allati hajaba anha ahli zilami, wanda ahli zilami ba su da shi. Fa shahidu al-awliya al-arifina, waliye arifai suna mushahada billahi ta'ala, wa yatakallamu ma'ahum, Allah zai magana da su, wa yunajihim, Allah zai munajati da su, ala budil musafati, anisan musafa, munajatul jalisi li jalisi, kaman wanda kake zaune ko ke zaune tare. Misali, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mena fara mun yi magana da Allah ne, inna fada mun yi magana da Allah ne. Misali, izala ita ce ka gani ko kaga kafiran ko kawai lokaci daya, amma faskuruni azkurkum fa, idan ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka, ba mujalasa bane, ba munajati bane. Me kuskuri a ciki, me bata a ciki, me ƙarya a ciki, wannan shine ma'rifa kenan. Duk lokacin da kace astaghfirullah astaghfirullah, kun yi magana da Allah, amma me kuka yi, me kace, me yace maka? Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana, to duk lokacin da kace astaghfirullah shi kuma Allah zai ce mun ghafartu laka, na gafarta maka, ba munajati bane, ba magana da Allah bane. Wa yace ƙarya ne, to irin wannan sufaye suna tafiya da irin wannan, ka gane, in baka sani ba, baka sani ba, amma in ka sani, ka sani shikenan, amma baka sani, kai dulum ne kawai. Abarka, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Akwai abubuwan tausayi, sai an je lahira za a ji kunya, wallahi. Allah ya kiyaye, duk kun abi iyaye mu, kun jefa su wuta haka kawai, kuma sun fi ku gaskiya. Wa kadha shahidu al-arwah al-mu'minin, haka nan kuma suna ganin ran mu'minai, fawqa al-kuburi, suna zaune akan kabarin su. Kana zuwa zaka ga mu'minai suna zaune akan kabarin su duk gurin da, Allahu akbar. Akwai wani karatun yayi nisa nake gani, akwai kadan zan yanko, akwai wani bawan Allah ku muji dukun sansu, da kai da wannan tura ku wajensa a Zaria, kun san shi, sai dai kuma ce na okay, to ne ban mance ba, kai ka mance sha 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 sakari, shine malam buba, na tura kukuje abun nan, na tura aje a ce masa ina son ku haddace alqurani, za a kai ku huntuwa. Ya ce to ba dukansu za su haddace ba,
yace ba dukan su za su haddace ba, amma ni da shi ba za mu sadu ba sai ranar tashin kiyama. Amma in turo masa haramin da na yi umura na wannan shekara da shi za a masa jana'iza. Na tura masa, ba mu sake saduwan ba, kuma ya fi wata takwas bai mutu ba. Ya wale shugaban zakirar shi na tura ya je a jana'izan sarshi, amma ni ba mu haɗu da shi din ba. Lokacin da ya zo nan garin, mai masaukinsa Alhaji mai gidan Alhaji Abdullahi ne, wannan Alhaji Hamisu a Shakura ya sauka. A lokacin Wasila mai rasuwa tana da cikin wan wannan, shi ne na sa masa Muhammadu Tuhani. Da ya kalle ta sai ya ce, gidanku na da nisa ne? Ta ce ya ce, ki tashi ki koma gida, ki tafi gida maza. Tana tsallo ko rafin nan sai jini, tana zuwa gida sai ta yi bari. Ya ce ta yi sauri ta tashi tafi gida. Da ya zo sai ce yana ganin wani haske a ta can, yana son hasken ne kawai yake gani, yana daki ne fa. Ya ce yana ganin wani haske, sai Alhaji Hamisu mai gidan sai ya ɗauke shi da yamma magariba, wajen magariba suna gangarowa ta nan gidan shehi Hassan, sai sun je su yi kwana a Salisu Adamu ‘yan tifa. Sai ya ce, na ga ka wuce ni, hasken ba ta nan ba ne? Ya ce, a za mu dawo. Yana dawa sai ya ce, a nan gidan mutumin yake. Hasken yake gani yana zaune a cikin gidansa, ya ga me yake, a bar Allah kawai, a bar mutanen Allah. Yana da rai. Ya zo yana ganin sai ya ce, haba, wani irin haske ne haka? Ya faɗi ya ce, daga waje kaza zuwa waje kaza ga abinda ya gani, ya ce haka ne. Ya ce, kai, ai, akwai dai abubuwa kawai, Allah ke yi. Saboda haka, haka bayin Allah suke. Komi sun Allah yana nuna musu abinda ya ga dama. Ya halu kuma ya sha'uwa ya khatara. Haka abubuwan suke. Kawai a rungumi bayan Allah a zauna da su lafiya. Woka za a yi shahidu al’arwa halmominu na fauka kuburin wakira milkatibina. Wani mala’ikatu suna ganin mala’iku. Wani barazauka an ce ana ganin mala’iku ne, ya ce, ya za a ga mala’iku? Ba za a gani su ba, ana gani. Ana ganin mala’iku tun daga zamanin manzo Allah. Ana gani, an ga Jibrilu. An ga Jibrilu, Abdullahi ibn Abbas ya ga Jibrilu, ko a karatunka ba ka taɓa sani ba? Ai, dalilin makancewansu kenan. Manzo Allah ya ce, ka gan shi? Ya ce, na gan shi. Ya ce, to dole sai ka makance. Kwarai. Tun da ya gan shi. Ana ganin mala’iku ba sosai? Duka biyu. Ana gani. Wa rahal mauta allati fihi. Wa ruwahul mauta da ruhi na matattu. Na ana gani. Wa yashhadu qabrun nabi sallallahu alaihi wasallam, ana mushahadan qabrin manzala wa umudun nur, wannan hasken da yake tashi, al-mumtaddu minhu ila qubatul barazi, wanda yake tashi yake bazuwa ko ina a gani. Da ana gani. Faiza hasalta lahu
idan ka sadu da shi mushahadatu zati nabi bile kazati ka sadu da ganin manzo Allah ayi kaza to ka gama hasala lahu al-aman to in ka ga annabi kuru to shikenan kai da shedan kuma an yanke ba wani abu da zai yabata daga Allah ka nuna mana kuma insha Allah za mu gani domin abu shara shekaru baya lokacin shekaran da MD Yusuf ya fito neman shugabanci na manci shekaran a wannan ranan a wannan lokacin ne muka je wajen sa yace duk cikin mu ba wanda zai mutu sai ya ga manzo Allah to saboda na ga ban gan shi ba na san ba zan mutu da wuri ba sai na gan shi insha Allah yaqini na sai na ga annabi ai kuru ba na bacci ba wannan na bacci na gan shi ban san adadin ba ko a yada ko kar a yadan dai na ga annabi na gan shi kuma na san shi shine kawai ko kowa ya da ko kar kowa ya da in dai na gan shi na san shi kuma na gan shi shikenan magana ta kare mun ji lahira waye zai mun hisabi shikenan an gane duk wanda ya samu ganin manzo Allah hasala lahu al-amnu min tala'ubi shaytani ya samu amnu shaytan ba zai wasa da shi ba litima'ihi ma'a rahmatullahi saboda ya gamu da rahman ubangiji wa sayyidina wa nabina muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaban manzo Allah ganin manzo Allah hawa biyu ne akwai gani na martaba akwai gani na bamana kaga an yi mana albishar da gani na ramana ne za a nuna akwai lokacin da wanda suka tafi zai ce to ai ga nan ma kuna tare da shi sai ka gan shi a take a lokacin a take a yanke a take a yanke an yanke ma daji ka isa manufa kamar yadda mu aka yi mu 11 ne shehu shi ne kawai bai shiga ba shehu direban alajamisu amma dukkan mun shiga yana kashin gide da fitila na kwai yi mana wannan bishara shi kuma shekaransa 70 banda ibada ba wani abin da ya sa a gaba sai shi binnin yaro kuma baka isa dan ka je ka dauke shi a hoto ya dauku ba baka isa ba kuma duk abin da ka zo zaka ce zaka yi duk abin da ka zo zaka dauka dan dauka ne duk gurin da ku hadu in yi magana ba wanda ya sai ya dauka ko ka dauka ka dauki banza sai ya ga dama akwai bayin Allah akwai kowa ya rasu halifansa ma ya rasu summa itima ko summa itimahi ma'azati asharifa saduwansa da zati sharifa sababun ila ma'arifati sababi ne zuwa ga saninsa bil haqqi subhanahu shine zai ja ka zuwa sanin Allah karatun yayi nisa ko zan yanke ne saboda yana buƙatan bayanannuka ne zan yayin gudu mujewar
wanda Allah ya sa ya nasara ya kama shi ke amma ya aje karatu wani irin ya yi kyauta ne ya fito da abubuwa ne ya aje shi kawai goal ne a dunkule aka fasa mana aka nuna mana ga yanda abin yake goal ne wannan iya wannan karatun in ka fahimce shi zaka fahimce wallahi iya wannan karatun in ka bi shi bi dukka zaka gane me ake nema me ake tsoro bari mu kai gunda Allah ya ce a tsaya wa mushahadatu zatihi al-azli mushahadan zatin sa al-azli lannahu yajidu zati sharifa mutun da ya samu zati sharifi ga'ibatun fil haqi ya buya cikin Allah ko ya buya cikin manzo Allah ha'imatun mai imarwa fi mushahadati subhanahu cikin mushahada Allah ya Allah sarki abu akan matan sarki da ido da ta dauka idan kace alhamdu wawa alhamdu alhamdulillah duk lokacin da ka fada an bude maka kofofin aljanna guda takwas gaba da harabai takwas ne kaga wani irin karatu ne fa amma zan yi ko da kuwa yau zan bar duniya ka fahimci karatun ya ce maka ijma'ihi ma'a zati sharifa saduwar mutum da zati sharifa sababi ne ila ma'arifatihi zuwa ga saninsa bil haqqi da Allah subhanahu wa mushahadatu zatihi al azaliya mushahadan zatin sa na azal tuntuni kafin yazo lanahu domin shi zatin sa kafin ya bayyana yajidu zati sharifa ya sami zati asharifa madaukakiya ga'ibatun filaki ta buye ne cikin Allah ta buya cikin Allah ha'imatun mai imautarwa fi mushahadati subhanahu wa ta'ala wajen mushahadan sa subhanahu wa ta'ala ahamadu in ka ce alhamdu to ai ahamadu lillahi ne ahamadu lillahi ne lamun din kauza hazafi waye ka fi ka madahan zatu wa sifatu muhammadu bi illal hamdi min hamdi ahamadu to ai nan abinda zaka sai ka koma waqan da hassanu yayyo manzala wazal arshi mahamudun wa haza muhammadun me aka hazafi anan wauni wauni aka hazafi mahamudu da muhammadu me aka cire wauni to da alhamdu da ahmadu me aka hazafi saboda haka ahmadu lillahi daga Allah yake ahmadu wannan ita ce hadaran farko kafin hadaran muhammadiya shine da ku ji Allahumma inna nas'aluka bi ahmadan wa fatihan wa muhammadan wa sayyidan wa bi miqdaril azim anta hatim lana bi sa'adati wayannan hadarori ba yadda zaka yi da su in ka kira shi da ahmadu sirransa na gaibi sunan ba a duniya yake ba abba wanda aka taba kiransa da ahmadu duk duniya sai annabi muhammadu duk duniya duniya da lahira yau ne yake faru ne ina jin wasu irin karatuttuka ne suke zuwa mu kar hadaran abubuwa ne akwai abubuwa ciki na babin
da za a bani dama misali iya wannan babin kawai in yi littafi a kai to wasu sai sun ce ma kai kafiri iya wannan babin kawai ka fito da nuru da haƙu da nuru ka fito da azulmu wal batin iya wannan babin kawai guda biyu din nan ka kafa su ka ajiye su ka fitar da wannan ka fitar da wannan to Allah za ya dade mu ci kuma bayan da zaka yi hakan ne ba wani abin da ya canza kuma tsakanin su marajal bahareni ne bainahuma barzahum shine in ka fito da nuru muhammadin iya nan kacal ya ishe ka ka gane ai yawaci salati nan shine gaskiya ai yawaci salati kuma zuciya ta dinga gyaruwa a dinga daukanta tana gyaruwa a goge ta sosai Allah ya taimake fala yazalul wali bai gushe ba bi barkati zati sharifa ka gani ko da albarkan zatin nan madaukaki ya ta'allaqu bil haqi zai sadu da Allah zai rate da Allah wai taraka zai hawa fi ma'rifatihi cikin sanin sa shay'an fa shay'an zai dinga karuwa ila an taqalahul mushahadatu har kaga annabi kuru wa sararul ma'rifati kaga sirrul ma'rifa wa nuwarul mahabbati kuma kaga hasake na soyayya fazal fatahu sani wannan fatahi na biyu huwal fasil shine wanda yake rabewa baina ahlil haqqi wa ahlil batili wanda ahlil haqqi da ahlil batili yake wa ma fatahu alawali amma fatahin farko fainahu shi kuma kama ya kaulahu kama yanda yake abkuwa ya kauli ahli zalami yana faruwa wa ahli zalami masu duhu fa kaulahu fatahu sai fatahi ya zo musu fi mashahadatul umuri a cikin mushahada na al'amari alfaniyatu qararu wa yatamakkanuna su samu tamkini min tasarrufi fiha su yi tasarrufi ciki fatara lamubtilu sai kaga mai banna yamshi alal bahari yana tafiya akan ruwa wai yurdila wai kaga ya tashi sama wai rizqu min al-ghaibi za a azita shi daga gaiba wa min al-kafirin billahi amma ya kafirce wa Allah amma madu abin da yake nema wadhalika wannan anna Allah ta'ala ubangiji halakan nura ya halicci haske wa halaka minhu mala'ikatan ya halicci wani mala'ika tare da wannan hasken waja'alahum awana ya halicci su ya sanya su mataimaka ne li ahli nuri gamma abuta hasken bit tawfiqi daga katar da tasdidi shine dacewa wa harakul awaidi da keta al'ada wa kadhalika da yanda aka yi su halaka zilam haka aka halici duhu wa halaka minhu shaytan aka halici masa nasa shaytanin mai kama da mala'ika waja'alahum awana ya zamo mataimakan su li ahlil batili gamma abuta banna istidrajin aka musu istidraji wal mazidu da qari fil husran cikin tabewa watamkin masu tamkini min al hawariq yana daga cikin keta alada alhamdulillah anje a guje koda ba ku fahimta ba amma dai an ware maka shi ahlin nur ashabun nuri su a haske ne malaika ne yake halitta masu taimake su ahlul batili su kuma shedani ne yake taimakon su duk abinda zai yi shedan da mala'ika khalqun min Allah
dahleta ne na Allah ana sani kowa da aikin da aka bashi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fati lima gulika wal hatim to karbe daya walatim lima sabaka nasir laiki zak wal hadi ila siratil mustaqim wala ali haqa qadari miqdari lazim salatan tam laul azala wal abada zamana makana madrubatin bi kulli adad biadadi ma fi limika wahidin ya سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.